Nuhu dan Hausa dan zamani kana wa kowa rigar zamani a saki a wuya ki daidai baran mai so wanda ba yi so hi ya jiyo ba da kyar kake karba ba ko ba da kyar kake badawa ba mawakin zamani ai na riga na gaya muku makadin malaman addini makadin attajiran addini ai idan kaji ana Najeriya sai Buhari haka ma Najeriya gabaki ɗaya sai Nuhu dan Hausa dan zamani kana wa kowa kaga masu waka da jita kaga uban Halimatu Sa'adiya kaga uban sa Anas mai kayan waka a wannan lokacin ba wani ba baran mai so wanda ba yi so hi ya jiyo na faɗa da babban murya a gaya wa masu ɗaukar biki in dai kaga bikin ba a kira Nuhu dan Hausa wannan bikin dan karami ne a wannan lokacin ba wani ba mu je gaba Nuhu dan Hausa dan zamani kana wa kowa waƙar baban gidan mutanen Gaidan mijin Khadija ba gaba da gaba ba koda ta baya sai an shirya shugaban samari kuma shugaban matasa mai gaskiya sannu baban Abdullahi dan mutanen Gaidan shugaba na matasa shugaban matasa shugaban samari baban gida na Gaidan nace sannu mai matasa baban gida na Gaidan mai dubun masoya baban gida na Gaidan na samu dukiya ran da na je na sauka Gaidan to idan ba ma zai kyauta suke zuba mu baban gida na Gaidan jama'a suna gaya mu sun ce halinka alsheri ne suke gaya mu yau na gani idanuna su suke gaya mu in na zo za na gani kamar matasa ga mai farin jini gun jama'ar sani matasa mai kokari yana hana gaba cikin matasa shi ya fi so ya ganku cikin walwala matasa gaisuwa muke wa baban gidan mutanen Gaidan mai masoya izambo in na zo waka ta ci jama'ar mu ba su yin guduwata na yi muku godiya kwarai ku na izambo wanka kuke bida kun wuce jimbo in kyauta ake fada kun wuce kwambo ba a ba ku kar a ce an muku dango jin daɗin ganin ku yau na wuce ango masu jaki baban gidan izambo gaisuwa nake wanawa baban gidan mutanen Gaidan ɗan izambo yanzu zana zamo jama'ar cikin izambo waɗanda ke biya na waƙa idan na zauna idan na gansu dole ne hankali ya kwanta oga sifina Allah da ƙara taimakonka oga Haruna Ola nugu ya yaba da taka a gaida Audu Uga Haja Audu mai gidanmu sanata ya Allah ya taimake ka oga Sama'ila na yaba ɗan jihar Filato na ga shugaba na 'yan solo sai ku zo mu taka Abubakar Giyaɗe Garba sai maganka ina bari na baban gida mai rikon amana ni gaisuwa nake yi wa maza 'yan izambo Shali izamba na gode ka biya ga kafare kana gwadan halin juriya Buharin Kano kana nunan juriya yaya tallafi yana nan ba murdiya lawan na'ibi ina shaida ya biya sani gwangwani yana nan baki daya mutanen izamba ba a yi muku bauciya kai bulle na ganshi ya nunan gaskiya abu yaro ina nan ba waskiya dan auta a gaida ya'u yana gaskiya baban yan biyu kana halin gaskiya mai shari'a kwarai kana halin gaskiya ashe dan lami ya zo baya min wardiya mai aragoma yana nan ba kauciya ma'aru daura yana yi mun gaskiya na buranda aka gwada ka rike gaskiya mai riguna mu'azu yana nan daya mai gaskiya yana da sako baban gidan mutanen Gaidan ɗan izambo ɗan izambo ɗan izambo ɗan izambo ɗan izambo sai ɗan izambo
Hassan na Bauchi baka nan ne ka zo na ganka, kaga ga magaji na guga rike amana, na Rabiya yana nan ma ya biya ni waka, masu albasa gali sai ka zo na ganka, kaga ya haya mai jaki kana ina ne, kun ga direbobin jakunan Izambo, Jamilu masu mota dauko mu dai Izambo, ina Shafi'u mai mota zo mu je Izambo, kun ga gashi nan Ibrahim mu je Izambo, sannu masu Sharon Iliya ka zo na ganka, godiya na Alhaji Kyari uban gidanmu, yaushe za na koma gaidan dan baban gidan mutanen gaidan dan Izambo, nace sannu mai samari, sannu mai matasa, sannu mai samari, baban gida masoyinmu ne dan Izambo, mijin Khadija na gode mala na kara, zaki irin gidan Alhaji Isa na gaidan, raba tantama kashe tantama, ga mai samana gudu su bace babu waige waige, baban gidan mutanen gaidan mu, raba tantama kana birge ni dan Izambo, farin jinin ka Allah shine ya waka, a san ka nesa wannan nuhu ne da waka, na yada ku duniya yanzu an fasan ku, yanzu ko ina kaje sai maganar garin ku, na yi muku godiya kaf jama'ar Izambo, domin na sani kuna son mai rera waka, ga dan Hausa mai kidan yayi dan uwanku, yan marabar ida sun nuna gaisuwarsu, gidajen rawa na fadin Najeriya, ko ina kaje ana saka wakar Izambo, ba Najeriya kadai ba Afirkan duka, amsan dan Kano mai buga tambura, ga baban Halima nan masu abin kiɗan mai kayan kiɗa, na ku baban Anas, bikin da babu mu dan karami ike, ba ƙarya bane ko kuma ka musa, in kuma ka musa ka shaida na faɗa musu, lalle ka ji duniya labari take, shugaban matasa baban gida, shugaban matasa raba tantama, na san kana tare da gaskiya, na san kai dai kafin Allah ne, baban gidan mutanen gaidan dan